من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa aka kira wannan suratul nuh saboda ya bayani game da kissan nan na annabi nuh, ma sura wanda ce mai girma ne kwarai da gaske. Kissa da za mu ji kuma mu wazantu da wannan kissa. Allah tabaraka wa ta'ala shi inna arsalna nuhan ila qaumi, lalle cewa musu Allah mun aika annabi nuhu zuwa ga mutanensa. An anzir qaumaka, muka ce masa ka gargadar da mutanenka, kai musu gargadi min qabli, gabanin an ya'tiyahum azabun alim, gabanin azaba wanda yake mai radadi ya zo musu. Na'am. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. قال يا قوم، sha annabi nuhu kuma ya ce ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, lalle cewa ni a gare ku mai gargadi ne wanda yake bayyananne. Na'am. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. An ibudullah, ku bauta ta ma Allah shi kadai, ku kadaita shi a cikin bauta. Wattaquhu, ku ji tsoronsa. Wa ati'uni, sannan kuma ku bi ni annabi nuhu. Na'am. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. yace ku bi ni yakfir lakum min zunubikum, Allah ya kankare muku zunubai da kuke aikatawa, Allah shi ya kankare shi, gafarta muku. Wa yu'akhirukum ila ajalin musamman, kuma Allah zai jinkirtar da ku zuwa wani lokaci musamman. Inna ajalallahi, lalle cewa wato ajalin Allah idza jaa, idan ya zo, la yu'akhkhar, ba ana jinkirta shi ba. Law kuntum ta'lamun, da kun kasance kuna da sani haka. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ne ce wa yu'akhirukum ila ajalin musamman, zai jinkirta ku har zuwa lokaci musamman, ai zuwa lokacin mutuwa. Ka gane a sai ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa kuma idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna minhu sa'atan wa la yastaqdimun. An ajali mutum ya kai, ba kari ba ragewa, to wannan ajalin nan hannun waye shi? Ba Allah tabaraka wa ta'ala ba. Allah ajali yana hannun shi. Allah ke iya sauwaita ajalin mutum. Allah madaukakin sarki yana sauwaita arzikin mutum, yana yalwata arzikin mutum, ya sauwaita kuma ran mutum. Shi ikonsa ya fi abin da muke tsammani. Me Allah ya ce gaba? قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. Annabi Nuhu ya ce, Kala ya ce, Rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara. Lalle cewa Allah, na kira mutane na dare da rana, na kiransu. Zo samu siranka. Na. فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. فلم يزدهم دعائي. Kira nan da nake kiransu nan bai kara musu komai ba, illa firaran, face guduwa
guduwa suke yi, ina kiransu suna gudu daga barin imani. Na وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستكشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. وإني كلما دعوتهم ni kuma ko da yaushe nake kiransu litaghfira lahum saboda ka gafarta musu yake Allah. Ja'alu asabi'ahum shi su sa yasosin hannayensu fi azanihim cikin kunnuwansu. Yasosi biyun ga in ka sa cikin kunninka ba ka jin komai, haka suke. Wanda ke so ya try, in ka doki biyun ga kasa ba ka jin komai. Ja'alu asabi'ahum fi azanihim shi su doki hannayensu sa kunnuwansu. Wastakshaw thiyabahum shi su ja manyan kuntun su kufe kansu. Wa asarru sai su ci gaba da yin laifi. Wastakbaru sai su yi girman kai, istikbara girman kai wanda ce babba. Girman kai kuma shine wani abu kin gaskiya. Na'am. ثم إني دعوتهم جهارا. Yace Allah yace akan harshen Annabi Nuh, wai summa inni da'awtuhum jihar, sannan ni na kira su a bayyane. Jihar na kira su da murya bayyananne. Na'am. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. ثم إني سنني كما أعلنت لهم نبينا مسو كرا وأسررت لهم نأسر تامسو كرا إسرارا ما نابوي مغانا نارونس مريانا نابوي كما نجانا مسو وعزي wato lungu gidajensu na musu wa'azi. Na فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. فقلت شنتشي مسو استغفروا ربكم كنمي غفارا ubangijinku fa innahu kana ghaffara, lalle cewa shi mai yawan karban gafara ne. Na يرسل السماء عليكم مدرارا. idan kun kai haka, abinda nake kiran ku zuwa gare shi kuka yi, yursil samaa alaikum midrar, ya aiko muku daga sama ruwan hadari wanda ke mai zubowa da yawa. Ya zubo kun samu abinci, kun samu arziki. Na ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ويمددكم بأموال, ya baku arziki cikin wannan hadari, wa banina, sannan ya baku yaya, wa yaj'al lakum jannat, sannan kuma zai sanya muku gonaki, wato gonakai wanda yake masu yawa. Wa yaj'al lakum anhara, kuma zai baku ruwa wanda yake korama, ruwa wanda yake mai gudana. Baki da Allah zai baku kuka yi imani da shi. Na ما لكم لا ترجون لله وقارا. ما لكم لا ترجون, menene ke ana kuma ba ku kaunan ga Allah waqaran, wani girmamawa ma da ku yi imani da shi, ba ku girmama Allah. Ma lakum la tarjuna lillah, menene ke tare da ku ba ku kaunar rahma Allah, waqaran da girmamawa Allah, ba ku kauna haka. Na'am. وقد خلقكم أطوارا. وقد خلقكم, hakika shi Allah ya halice ku ne atwaran, wato step by step. Ya halice ku ne tauran ba tau, atwaran bi ma'ana
ya wato tabaka ko ka tabaka sari da sari ubangiji Allah ya halce ku da sari bi da bi da bin nan wa huwa al-hal nutfatan ya fara da mani alaqatan sai zamo jini haka ne bayan zama jini sai zama soka bayan zama soka sai Allah ya sa wato magana da kai da kafafuwa da ikon shi ya halce ku ne kan sadi kuma bi da bi haka na ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا alam tarau ba ku gani kaifa khalaqa Allah yadda ubangiji Allah ya halitta sab'a samawatin sammai guda bakwai tibakan suna hauhawa juna na وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا وجعل القمر فيهن نورا يسنيا wannan wata yana ciki mai haskakewa nura yana haskake sama da duniya waje alashamsa sai sanya kuma rana kuma sirajan fitila wanga wai haske wanga ce fitila zama na fitilan nan ya fi kunnawa sosai na rana na'am والله أنبتكم من الأرض نباتا Allah ya ce wallahu ambatakum Allah shi ya halce ku min al'ad daga kasa nabatan wato halitta da wani yayi ne kaman a shuka abu ya siru mana ubangida Allah shi ya halce ku irin haka na'am ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا ثم يعيدكم فيها زوا can kuka yi rayuwa aka yi rayuwa ثم يعيدكم فيها sannan kuma da ku ma'ana za bisa ku ke wa yukhrijukum ikhraja sannan kuma ya fidda ku wata rana kwaranta shi kiyama na والله جعل لكم الأرض بساطا wallahu ja'ala lakum al-arda Allah shine ya kalce muku kasa ya sanya muku kasa bisa tan shimfididdiya baka tafiya ka balance ka fadi na لتسلكوا منها سبلا فجاجا litasluku minha saboda ku shiga a ciki ku yawo ciki subulan fijajan hanyoyi daban-daban masu yalwata ku bi cikin kasa inda za ku ce duka ku tafi ku je ku nemi faralan Allah na'am قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله إلا خسارا قال نوح شا النبي نوح yace rabbi innahum asawni duk maganganun nan rafa da musu ga duka innahum asawni sun saba min wattaba'u sai suka bi man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wanda arzikinsa da yaransa duka ba su kara mishi komai shi hasara shi suke bi su ne wato manya-manyan turarracin masu shugabannin wannan turarracin nan su suke bin su ma ni sun kibi na na'am ومكروا مكرا كبارا sai kuma suka yi min makirci wanda ce babba saboda so game da ni na وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقالوا kuma sai suna cewa la tazarunna alihatakum kada ku bar turaracin kunnan saboda annabi ne maganan banzan da yake yin nan ka ku bar turaracin kunnan wala tazarunna wadda ka ku bar wadda
wala suwa ka ku bar suwa, wala ya gusa ka ku bar ya gusa, wa ya uka ka ku bar ya uka, wa nasran ka ku bar nasra. Wanga waddan suwa'an ya gusa ya uka nasran waɗanga mutane ne mutanen kirki a zamanin annabi. To waɗannan mutanen nan sun yi ibada kwarai da gaske, kuma ba wuri guda suke ba. Ana sa mutum guda a Tirona, a samu wani kuma Kumasi, a samu wani a Jura, a samu wani Kintambo. To mutanen kirkin ga waɗanda sai suka duba mutanen kirki ne tun da sun mutu, ya kamata mu yi fotonsu, mu yi mutumminsu, mu doki kasa ba mu yi irin fotonsu. Da dai sun yi keren da sosai, su doki kasa su yi foton mutum. Ni so in muka duba su sai mu bauta fa Allah. Don shi da suka yi su suka aje su ba suna bauta musu, ba su da niyyar su bauta musu, sun yi ne in suka duba sun ce wadda suka duba a suwa, suna mamaki da irin ibada da suka yi, shi kara musu kwazo ibada. Su kuma da suke foton nan sai suka zo suka mutu, yaransu suka taso, da suka taso na shi shaitani ce musu abinda kakanninku da babanninku suka kasance suna bauta ta kenan, ku bauta ta musu. Inda bautan turu ya fara kenan zamanin annabi nu, wurin bautan turu ya fara. Mutanen kirki ne aka fara da su, sai bayan shi aka zo har yan Makka kuma su ma suna da nasu. Akwai Hubal, akwai Manata, duka suna nan ana bauta ta musu. Don shi annabi nu ya ce sun aka suke fadiwa, wai hei suna fadi ma juna, ka ku bar wadda, ka ku bar suwa, ka ku bar yagusa, ka ku bar yahuka, ka ku bar nasra. Na'am. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. Annabi nu ya ce wa kada adallu kathiran, wa'annan kuma sun batar da mutane da yawa. Don haka wala tazidi zalimina, Allah kada ka bar wa'anga azzalimai illa dalala, face bata, bar su a cikin wannan bata da suke dimuwa a ciki. Na مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم ansara mimma khati'atihim, saboda wannan kurakurensu da laifuka da suke aikatawa. Ugriku an nusantar da cikin ruwan nan annabi nu da ya kwale-kwale suka ce ba su shiga, sai ce musu wanda bai shiga ba, hei yau ne ba wanda zai fita ciki. Sai diyan shi ce ma shi bai shiga Kana'an, wai shi bai shiga, ya je hau dushin nan, bai san kasa ma ya fito da ruwa ba. Buciya inda ake abin gasa falo, wuri mai karfin nan ya fara na fitar. Da annabi nu ya ga haka, bai kowa shiga, aka shiga sai ruwa ya fara bullowa, sama kuma ya waso. Da yawansa ruwa biyun na suka zo suka haɗu, sai ga shi kudai na tsakiya yana tafiya da yin ba Allah, yana tafiya. To shi Allah ya ce uguriku an nusantar da cikin wannan ruwa, fa udkhilu nara, kiyama kuma an shiga da su wuta. Falam yajidu lahu min dunillahi ansara, ba su samu wani kuma ba Allah wanda zai taimaka musu daga bada azaba. Na'am. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Da annabi Nuhu ya hushi ya yi kira ba su qala Nuhu wa qala Nuhu rabbi,
ta nabi nuhu ya ce ya ubangiji la tazar alal ardi ba kada ka bari a ban kasa min al kafirina da wani kafiri kaka bar shi kasa da yara shi ka halakar da shi wani gida diyaran lahu wato wani kasa ko wani gida kaka bar shi na kafiri shi ka halakar da shi na إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. yace innaka in tazarhum lalle cewa kai in ka rabu da su yudillu ibadaka sun batar da bayinka nan kam wala yalidu ba su haihuwa kuma illa fajira face mu kafara mai yawan kafirci sun suke haifuwa. Annabi nu ya jira generation ko ya samu sauki ya ga kaman gwai wanda ake haifar su bayan nan su notorious su ne sosai sun fi babanin su taurin kai. Oh wallahi ba wasa bane sun yi gira wa ya gaji gane ya addu'a gama da su shaka nusantar da su ruwa na رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Allah ya ce rabbi gfirli shi ya ce ya ubangiji ka gafarta mini wani walidayya da iyayena guda wani man dakala baitiya da duka wanda ya shiga a cikin wannan gidana wai ko kuwa ya shiga a cikin masallaci na mu'minan yana mai imani da Allah walil mu'minin ga mu'minai maza wal mu'minat da mu'minai kuma mata ka gafarta musu wala tazidi zalimin amma kada ka kara ma zalimai komai illa tabara shi dai halaka kawai. Kagan addu'ar da annabi nuhu ya yi ke ya yi makan shaduwa ya yi ma iyayen shaduwa kagan shi yasa ya kamata mutum kuma za ka yi addu'a ka yi ma kanka addu'a ka yi ma iyayenka kuma addu'a ka yi ma kanka addu'a ka yi ma iyayenka addu'a. In kai haka ka zama yaron kirki awwala da salih ya lura samu mutumin kirki wanda ke ma iyayen shi addu'a. Iyayenka suna nan raye ko ba su nan raye suna bukata addu'a, amma ba kai musu addu'a ba ke ba ka samu wanda zai shi ma zai maka addu'a. Allah ya samu dashi karshe wannan sura kenan idan ubangiji Allah kai mu gobe kuma lafiya sai mu shiga a cikin suratul jin sura na aljannu. Allah kai mu lafiya wanda ke da tambaya cikin abin da muka